shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce ba yanda za a yi mutum ya shiga aljanna matukar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce ashe mun shiga uku ya rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce wannan ba shine girman kai ba, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne, yana son tsafta. Ubangiji mai kwalliya ne, yana son kwalliya subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya, wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai alkibru shine batrul haqqi wa gamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman kai iri biyu ne, akwai babban girman kai da zai iya fitar da mutum daga cikin musulunci, akwai karamin girman kai wanda babban sabo ne, mutum ba kafirta yayi ba amma yayi sabo. Duk wanda yake girman kai tsakanin shi da Allah, a ce Allah ya ce kaza, ya ce ni na fi karfin in bi wannan ayar, manzo Allah ya ce kaza, a'a wannan dai ta shafi wadansu amma ban da mu, wannan kafirci kenan. Don girman kai ne tsakanin shi da wa, tsakanin shi da Allah mahaliccinsa, girman kai ne tsakanin shi da manzon Allah, wannan fita daga musulunci kenan. Amma wanda yake wa mutane kallon raini, wanda yake wa mutane kallon hadarin kaji, wanda yake wa mutane kallon bi'ahu, to wannan abin da yake kabira ce min al-kaba'ir, laifi ne cikin manyan laifuka, amma baka cewa ya fita daga cikin addinin musulunci.